Ka. Shafi'u. Shafiwa. Aliyu. A ina kake zaune? Nasara. Me sana'anka? Ni ina aiki contestor ne wani kwallo. Bayan nan fa? Contestor ko ne. Sai me? Sai sata. Sata me? Ni muna da satan waya. Buɗe bakin ka kai magana. Waya. Da me kuma? Waya ne muke bi sanda da garin sanda muke bi. Sanda. Zuwa a ina ake sandan? Eh? A ina ake sandan? Ungon mahali ko kuma nan cikin turkani. To bayan nan fa sai me kuke dauka? Ni abin da muke dauka kenan da shi ne ka tambaye shi abin da muke dauka kenan. To kaji Bashir ya ce waya kaɗai kuke dauka. Da ma shi na da su kula suna da muna bashi. To kai ya kake mana gaddama? Ba gaddama nake ma Alhaji Hassan ba ya dauko mashin ya siyan mu da Kamali ya zo ya gaya mu amma tsakani da Allah ba da ni aka je ba ko Kamal ka kira akwai lambar shi a wayar shi ka kira shi ka tambaye shi. Akwai lambar Kamal. Ka gaya mana gaskiya abin da kake dauka. Gaskiya abin da nake dauka waya da nake gaya ma Da me kuma? waya. Sai kuma mun ga plasma din muna dauka muka je sanda muka shiga ɗakin mutum bayanan muna dauka plasma da waya. Kwanan nan an cire plasma a nan garin kuma akwai shagunan da aka fasa aka kwashi wayoyi da mp3 da sauransu. Wannan su abbalewa ne. Su abalewa da wa? Da abbalewa da lafu. Da lapo. Su ne suka yi aikin. Suka yi aikin nan. Yusuf ya zo yana gaya musu suka yi aikin. Waye YouTube? Yusuf wannan wanda su wannan suka kamo shi. Me ya yi kyan shi? Hitler. Hitler. Okay. To shi Bashir ya ce kun sha daukan mashinan mutane. Shi nan dai ya gaya ma da gaskiya. Eh to ai ni gaskiya nake da tsakani da Allah abin da na sani. Tsakani da Allah. Abin da kai ka sani kenan? Tun da muke da shi ban ɗauka mashin ba amma ya ce min ya ɗauka mashin ya kira Kamali ya bashi ya tafi da shi. Za ka iya tuna shi kamalin wa yake kai mawa? Ni Kamal ban san wanda yake kai ma an bashi. Wani ɗan gajere ne aka ce a Nasara ake ba mashinan? A nan Nasara? Wanda Kamal ke bashi. Itila ne ya san shi ne da ranar da wannan ya kawo mashin ɗin suka zo da Itila ya kira Itila a waya Itila ya je kira Kamal ya kira shi kuma gayar ni ba ranar ban mata su ban. Me suna yara a ina ke da zama? Ni ban san sunan shi ba amma shi Itila ya san sunan shi. Ina ranar da muna zaune sai nake ce mai Itila tun da Kamal. Bashir Abubakar. Bashir Abubakar me sananka? Ina sata ne ina sai da gwanjo na zo na bari. Me kake sai da? Da ina sai da gwanjo na zo na bari. Sai ka koma sai da me? Na koma sata. Satan me kake? Mashina da wayoyi. Mashina da wayoyi? Mashinan akalla za su kai guda nawa wanda ka sata? Gaskiya suna da yawa. Suna da yawa? Wanda ka sata? Wayoyi fa? Wayoyi ma suna da yawa da laptop. Da laptop? Za ka iya gaya mana ko so nawa kuka saci wayoyi? Gaskiya yana da yawa. Da ina kuke zuwa satan wayoyi? Ina zuwa wurin nan angon wurin fantekan nan zuwa Mando zuwa daga ciku barakallahu kawo haka. Da nan maraban ma'azu angon ma'azu kai. Mashina kuma da kuke sata a ina kuke sata mashina? Da can angon ma'azu zuwa rigaciku barakallahu. To kamar ya kuke satan mashinan kwacewa kuke koko dauka kuke ko a gida koko wurin masu gadi? A gida ne an ajiye a gida sai mu dauka da kuma irin jikin gidan mai in an ajiye masu goyin sai mu gungura. Sai ku tafi da shi? To za ka iya gaya mana ko da waye kuke wannan satan? Da waye? Da ni da Aza Boy da Itila sai kuma yaron da ya kawo kwanan nan. Shiwa? Sunan shi ne ban ma rike ba da waye kawo shi? Aza Boy ya kawo shi duka yau sati. To sai kuma wa? Sai dan baba Gwaska. Sai kuma wa? Sai shi ne da ya kwaso kuma wasu yara suna fita daban kuma. Shiwa? Shi dan baba. To. Da su kuke fita zuwa satan mashin? To idan kun satowa kuke sai damuwa? Mun kawo sai mu tsaya a nan a bibiya sai Kamal ya zo ya dauka. Kamal ne yake dauka? Sai ya kira wancan gajeren in ya fito sai a bashi sai ya tafi da ita. Shi gajeren? Gajeren daga ina yake fitowa? Daga nan Nasara Itila ya ce dan anguwansu ne ma. Ranar yana ma Shafi'u kwatancen shi ya ce Shafi'u ya ce ya gane shi dan anguwansu. Shi waye Shafi'u nan? Azabo.
So wayoyi kuma ba wa kuke sai da ma? Wayoyi a buro ina bashi yana siya shi ma sai Kamal. Okay. In kun sata su kuke ba ku suke sai? Eh. Bayan su ba akwai wasu kuma? Ba wani. Ba wanda ake abin nan. Mashina akalla za ka tuna ko guda nawa ne yanzu wanda kuka sai da? Wanda muka siyar tun da? Wanda kuka sata kuka sai da za ka iya suna da yawa. Suna da yawa? Da su plasma ba. Da su plasma. Plasma ɗin to wa kuke sai da? Shi ɗan baba yake a wannan kai. Kamal sai ya kira mutumin sai ya zo ya ɗauka. Da wani mai goyin a nan yake zuwa yake kwaso mana a keke. Waye shi? Wani mai mashin shi ma ranar yana cewa ai ya san ka in za mu je sai mu zagaya. Shi waye wannan? Sunan shi ne ma. A ina gidan shi yake? Yana na a Nasara wannan ne. Sunan shi ba za a yi. Sunan ne ban rike sunan shi bane. Yana tuka keke na bin? Yana keke. A ina ne wani bus stop yake? Yana yawo ne da ya ce amma in za mu wuce yana gaya mana ai kada mu bi ta nan wurin shagon mu zagaya ta layin famfo sai ya zagaya da mu. Ok, kar ku bi ta ofis dina? Saboda kar a kama shi? To amma ba za ka iya tuna sunan shi ba? Da wayan ne na kira Kamal sai ya gaya min sunan shi tun da kusan ne fara. Ok, to. Ba da Hello? Put your hands. So when Look at me. You say 4 days. Did you know the house where you steal the machine? What is your name? What is your name? Samuel waiting. From which area are you live? From Romi. Now you come. Where did you steal this machine? Television. Yankee Street. Did you know the house that you enter, you steal the machine? How many years you don't they steal now? I don't believe you. You say this is your first time to enter people's compound. Listen to me. You enter people's compound, they park machine. Around what time did you enter their house and steal the machine? 10 in the night. You enter people's compound and steal the machine. After you steal the machine, where did you carry the machine to? Carry and go express. Express. From there you bring it to where? Back up for this place. It's we want this wedding for from there you carry the machine, you want to go and sell it. Inside Poli. Okay. So, and now you carry the machine to go and sell inside town. That place that you went to sell machine, how many times did you carry machine to go and sell there? Never go there before. How did you know there? Just enter. You entered there and you carry stolen machine. This receipt, this agreement form that you brought, how did you get it? Now I give you. Go and make sure the agreement. Hold the agreement, okay. Let me hold it for them. I carry for agency. So, this form you told me there is a cafe, a business center in my office that we should come to the television. You carry me to where they print this town. Now, we are in Ngwanyelwa JTF office. No, television JTF office. And you refuse to carry me to where the cafe where they do it. The first way give me. But how did you tell me? How did you tell me? Say you know the place where they do am. You say now you go do am. No. That's what you tell me. Wait, excuse me. In my office, that's what you tell me. You are the person that went and print this agreement form From somebody. From somebody. So are you ready to take us there, or what do you mean? No, when we reach road, I say. This place where give me this. I'm not the one. I know even. But what did you tell me? You told me in my office, not on the road. Isn't it? You tell me. Because Yawwa, assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya. Yau gani a studiyon din nan mai daraja mai daukaka.
shine hali dubu. Idan ka ji ana studio a Najeriya ba ma a jihar Kano kaɗai ba, ka ce hali dubu to kalamu wahid, magana ta ƙare. Wannan shine babban studio wanda idan fim ɗinka ma kana so i kyau, billahi lazi in baka zo hali dubu ba to an sha ka an tafi. Ni sha girgir bahu, ko ka ce 19, ko sha ka tafi, ko shan shambale, ko shago, ko shata, ko shanu, kai duk sunan da ya fara ni ne, inda ina fara da sha amma ban da shaidan. Ka zo ka bi mu ka ce ina ne hali dubu, za ka ji an ce maka sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Hali Dubu Hausa TV, ko kuma Hali Dubu Films, ko kuma Hali Dubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari. Allah isa wannan guri namu, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. I love you.